To shirin gidan iyali Indomie shiri ne da muka zauna muka yi tunani da Uncle Tiwa Shaba domin ganin yadda za mu gudanar da shi. Sai da mijinta ya shigo da ɗan yana sanka a hannu. Sai ya yanka ta jirgin zai da ba sai ya maza. Mu ce to, mu yi wannan haka ake sanin dafawa. Sakamakon ko kuma in ce noodles, sakamakon noodles da suka yawa akwai different company da suke sai da noodles. Amma kowane ana amfani da sunan Indomie ana kiransa gaba daya, bayan shi Indomie noodles shi kadai ne yake da wannan mallakin sunan. To kuma kamar yadda ya faɗa a farko, an sha cewa Indomie yana sa basir. Ai sai da ga yawanci Indomie yana sa basir, amma a zahirin gaskiya Indomie noodles ya bambanta da sauran noodles din da ake ci. Wannan dalili ne yasa muka yi wannan tunani domin gabatar da wannan shiri domin ƙara wayar da al'umma amfanin Indomie noodles, irin amfani da yake ginawa a jikin al'umma. So alhamdulillah mun samu mun yi wannan shiri kuma ya tafi yadda muke so, yayin da muka gayyaci jarumai da mawaka da kuma sauran al'umman gari har da producers ɗinmu da directors ɗinmu. Alhamdulillah shiri dai ya tafi yadda ake so. Ina fatan za ku ba mu haɗin kai wajen kallon wannan shiri da kuma yaɗa shi a social media. Kamar yadda Tiwa Shaban ya buƙaci na zo da bayani akan ɓangaren fina-finai, abubuwan da ya kamata ce mai shirya fina-finai, masu shirya fina-finai sun yi domin su samu irin waɗannan manyan kamfanin su shigo domin a dinga cuɗanya ko kuma ce a haɗaka. Abubuwa ne 1, 2 zuwa 3. Na farko shine ka yi identifying audience ɗinka, su waye suke kallon fina-finan ka. Misali, ishu sun da za ka ɗauko ishu ne da ya danganci matan gida ko jama'ar gari ko yara ko wasu group of people. Idan ka yi identifying audience ɗinka, misali yanzu idan zan rubuta labari sai ya danganci labari ne akan yara ƙanana, to easily idan na rubuta irin waɗannan labarin na rubuta kamar misali proposal wajen kamfanika kamar misali taliya noodles Indomie misali, to za ka ga sun yi sauri sun karba abu saboda mai saboda wani abu ne da ya danganci yara, saboda easily in aka ce oke wannan fifin yara za su kalla akwai issues in yara kamar karatu ko yadda wasu abubuwa ne da easily za su to wani lokaci akwai abubuwa da muke sai mu ɗauko wasu issues waɗanda ba su danganci society ɗinmu ba, sai mu ce to kuma muna su manyan kamfanin su shigo. To irin waɗannan abubuwan sai ka ga wasu na su aya abu ne saboda ko da kamfanin da ka je sai sun buƙaci ko da ka ba su synopsis labarin da kake da shi ne yake so ya faɗakar, saboda haka labari da shi ne farko. Idan kai labarin nan kuma akwai abubuwa da shi producer ya kamata ya sake duba shi ne idan an yi haɗakar aka yi alƙawari aka yi rubutu to ya zama to kai ma ka cika, saboda akwai lokutan da dama da wasu ke zama discourage bayan ka rubuta an yarda da labarin ka an yarda za a zo a yi wannan haɗakar, idan an zo an saki kuɗi kuma sai su zo su ga ba abin da aka yi yarjejeniya ba kenan. To akwai farko labari, akwai alƙawari, na can kuma shine na ƙarshen shine a karɓuwarsa bayan ya karɓi feedback ka dinga dubawa ga abin da aka samu sannan kana sanar da su, sannan kuma aka ce no man is an island, ko me za ka yi ya zama to kana promoting nan abin ka, saboda idan baka fito kayi ba babu wanda zai ma. So waɗannan abubuwa shine labari, alƙawari, sannan kuma da promotion. Idan aka yi tallan misali karka ce bayan ka yi tallan kuma ai fim din ya fito kai ba za ka tallata ba ai kai ka fita da fitarka, to irin waɗannan shine zai discourage wasu companies din daga ƙarshe su ce za su shigo. So da na'urar muna duba za mu samu kasashen duniya da yawa ba sa fita su amfani da kudaden su yi fim kamar fina-finai na India da sauransu, za ga cewa yawanci kamfanin ne suke yi. To mu yana da kyau a ce by now mun samu kamfanin suna shigowa suna yin irin waɗannan abubuwa saboda mu ma mu kai ga gaci. Allah ya ba mu sa'a. Idan ba Indomie ba ne ko an samu idan ba Indomie ba ne
to ai tsaro da lafiya. kan harkar matasa Sani Musa Danja, na ga babban sakatare na history and culture domin mai gidana ne, na ga minista a gobe Yakubu Muhammad, na ga kwamishina a gobe shi na Faraga, na ga matar gwamna, na ga mai ba gwamna shawara akan harkokin gigs kenan, na ga ruwan gwamna, na ga kannan gwamna, na ga matar gwamna, na ga kanwar matar abokiyar gwamna, na ga wardrobe gwamna, na ga CSO na gwamna, ba shi na gani CSO ga san kamfani, na ga abokiyar rakiyar yar gwamna guri. Anyway, barkanmu da shan ruwa. Gaskiya bisa ne zan yi amfani da kalmar turanci na cewar I'm very delighted. Na sa delighted saboda kun dan cika min ciki da wasu abubuwa na more rayuwa. Har na yi kiba na yi tubbi ma yanzu. Thank you very much for inviting me to this wonderful event. Shama kana kokarin musamman aka ce ka tattaro mutane. Ko muna biyo wannan shi zai nuna ma kana da mutunci a idon mutane a kibitan. Bayan wannan ina da korafi guda daya. Na zo taron Indomie ya kamata a ce na ga Indomie a gabana, amma gaskiya ba gani ba. So da Allah take note, duk lokacin da za a yi taron Indomie noodles saboda soyayya da noodles ya kamata a zo a saka ta ko da babu kwan muna cin taro. Ana kawo ta tun da ranar ta ce ni da aka ce da ni in zo taron Indomie, gaskiya na ɗauka na ce da ‘ya'yana cewa yau ni ma baka baku ne. Zan zo in ci Indomie. Despite the fact that ta buga rayuwa mai kyau, ta play a role mai kyau a rayuwa ta Indomie, amma ba zan faɗa ba kuma na ɗan samu kuɗi ba wai kaɗawa nake ina sayarwa ba, amma dai na yi amfana da ita sosai, kuma na san yanzu ba zuwa na nan gurin za ku ɗan kawo wasu abubuwa ne. I believe ya kamata. Sai godiya. Duk wanda ya san ya san cewa ni ne sani gobe ne. Alhamdulillah na gode, sannan kuma na ji daɗin aiki da irin sinabiya wanda ban san ta ba sai da ni da wannan product din. Sannan akwai jarumai da mawaƙa wanda all coming artists wanda sai da wannan aiki ya zo na san su. Kuma tuwon shaba ya yi ƙoƙari wurin coordinating ɗin mutane, mun yi aiki in time sakamakon muna da challenge na a rana akwai satin episode da muke sa a ce mai targeting considering da cewa gidan da muka aiki da shi challenge din shi ne muna booking, wasu ma suna booking, so dole akwai a little pressure wanda yake alhamdulillah we are able to overcome it. Thank you so much everybody. Indomie ta taka rawar gani sosai musamman a rayuwata ta jami'a. Ga kwalif ɗina can a baya tun da aka yi wannan gayyata na ce masa a yi indomin ce duka insha Allah wanda ya da lafiya za mu yi wannan invitation din saboda muna jami'a mun yi ta'ammali da indomi kamar ba gobe, kuma zai iya cewa kana ɗaya daga cikin kowace abinci da ta taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa al'amuran karatu. Saboda haka ina matuƙar jinjina wa waɗanda suka shirya wannan shiri, musamman shi da wata da kuma kiyar shaba wanda ta sanadiyar shi na halarci wannan taro. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kara taimakawa, ya yi mana jagora, Allah ya kara karfafa wannan gidan taliya na Indomie. Alhamdulillah, wato kowa ya sani musamman mutanen da suke arewa mun san da cewa alaka mu da Indomie alaka ce tsohuwa, saboda fiye da shekara 30 Indomie suna Najeriya, kuma wato sun ba da gudunmawa wurin taimakawa al'umma ba don komai ba wurin samun ingantaccen abinci wanda yake dauke da abubuwan da zai kawo lafiya, kuzari da kuma karsashi a cikin rayuwa. Wata amma daga baya sai ya kasance wasu abubuwa sun shigo, wasu kamfanonuwa da suke gudu suka shigo suka yamutsa al'amarin, ake kasa bambance Indomie da sauran wannan, wanda shi ba mu dama muka kokari muka shirya gidan iyalin Indomie ba don komai ba saboda mu wayar da kan al'umma cewa Indomie ita ce Indomie, in ba Indomie ba ce to ba daidai take da Indomie ba. Yanzu sai ne muke fatan wannan shiri ya haifar a kasuwanci. Muna kira ga al'umma su gane cewar duk sanda ka je sayan noodles ka tabbatar in ka ci a baka Indomie, mutane da yawa ba sa gane cewar
ba indomi aka ɗauka aka ba su ba, saboda sunan indomi din ya mamaye sunan kowace irin taliyar noodles. So ka tabbatar da cewar indomin da ka ce a baka ita aka ɗauka aka baka ba wata ne kama da indomi ba. Shi yasa kullum muke maimaitawa idan ba indomi ce ba daidai take da indomi ba. Shekarun baya da dama mun da indomi muna cin indomi babu wani matsala da yake faruwa, amma a baya bayan nan za ka ji ana cewa indomi na ka basir da kaza kaza. To wannan ya jawo asali ne duba da shigowar sauran kamfanonuwa da suke yin taliyar noodles wanda ba ta indomi ba. To wanda shi ne muke kokarin mu wayar da kan al'umma su gane cewa in suna so su zauna da lafiyarsu kuma su samu karuwar energy arziki da sauran abubuwa su rike taliyar indomi saboda ita ce taliya ta baki. Sai da mijinta ya shigo da ɗan yana sanka a hannu. Sai da ya nuna mata jirgin zai dafa sai da ya maza. Mu ce to